To fa, da ƙarshe dai marin ma da Zahra ta yi wa Kawu na Kowa an ce Samir ne ya sa aka yi haka. Shin ko kun san menene dalilin da ya sa muka ce Samir ne ya sa aka yi wannan marin? Sun zauna sun yi mitin da shi da Zahra duk da cewa kowa ya san da cewa ita fa wannan Zahran ba ta da bace ba an canja ta. Domin mafaɗaciya ce a ƙauyensu haka aka je aka ɗauko ta aka kawo ta ta maye gurbin Hajiya Zahra domin an san za ta iya yin dukkanin wani acting da ma wanda ma ba a sa ta ba. To fa hakan ne ya faru bayan zaman da suka yi a gida da ita da Samir suka tattauna har ma suka yi faɗa da ita da Samir ɗin kan a fito ta yaga mai riga shi ma ta ci mutuncinsa. Amma haka ya mai da komai ba komai ba aka zo aka yi wannan tara. Kwatsam kuma aka ji rigima ta ɓarke tsakanin Kawu na Kowa da Zahra wato mahaifin nata kenan wanda yake a matsayin mahaifinta yanzu. Har ta kai ta kawo yana cewa ba a isa a kori mutane a wannan kamfanin ba ita kuma tana cewa sai ta kora saboda ta tabbatar da cewa ba ci gaban kamfani ba ne a gare su. Wanda hakan ya sa ya ɗaga hannunsa ya kwaɗa mata mari. Zahra haka ta sosa marin nan ta ji zafinsa. Ita ma ta ɗaga hannunta ta kwaɗa mai mari. Sai dai kowa ya zama ɗan kallo ne a ciki domin ita Zahra ana jin tsoronta ita ce mai kamfani kar a faɗi wata magana ta kori mutum. Shi kuma Kawu na Kowa alkadarinsa ne karye inda har cikinsa za ta iya ɗaukan hannu ta kwaɗa mai mari. Wannan abun ne ya sa mutane da dama suka tsaya suka zama 'yan kallo domin ba su san ya za su yi ba. Babawo ko yana daga gefe dariya yake yi domin abin ya nishaɗantar da shi. Shi ko Samir buɗe baki ya tsaya yana kalla domin bai san ta ina zai fara ba. Ya san dai an ce ɗauki ɗaya a ciki Zahra zai ɗauka domin ita ce matarsa. To amma a wannan lokaci Zahra ta wuce gona da iri inda har ta yi ɗaga hannu ta mari kumatun ƙanin mahaifinta ko kuma mu ce ta mari kumatun mahaifinta domin tun da a gidansa ta taso. To daga farko dai assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gida namu mai ɗimbin albarka wanda muke wa lakabi da suna Hausa Top One. Wanda hakan ya sa muke roƙon ku idan wannan shine ziyartar ku ta farko cikin wannan gida namu mai ɗimbin albarka mai suna Hausa Top One, ku daure ku ɗauki hannayenku masu ɗimbin albarka ku dangwala mana subscribing ku yi mana liking ku kuma danna ƙararrawar sanarwa wadda ta hanyar danna ƙararrawar sanarwa kaɗai za ku dinga riskar dukkanin wasu bidiyoyi na masana'antar da Kannywood da ake yi na fina-finai series a cikin wannan gida namu muma mai albarka mai suna Hausa Top One. Wanda kuma mun ɗau alƙawarin muddin za ku mana subscribing to fa ba za mu tsaya ba za mu ta kawo muku bidiyoyi ne a cikin wannan gida namu mai albarka mai suna Hausa Top One har sai kun ce kun gaji. Wanda kuma mun san in dai akan wannan fina-finan da ake yi ne na masana'antar Kannywood ba za ku taɓa gajiya ba. To da ƙarshe dai muna ba ku shawara da cewa ku ci gaba da bibiyar mu akai akai. Wanda dai za mu ci gaba da kawo muku ƙarshe dai dukkanin abin da yake faruwa tsakanin Samir da Zahra da kuma Zahra da Kawu na Kowa da kuma dukkanin wasu abubuwa da ake yunƙurin haɗawa Zahra domin a ga an kau da ita a kan wannan kamfani Kawu na Kowa ya ci gaba da jagorantar fim ɗin.